Any agent, levels, fast levels, levels. What are you to what are ya? What are you to what are ya? Maskelotchikon saben shuru nawe gidan hip hop inda muke cikin watan garin Kebbi ko kuma ce Zuru watan jahar Kebbi state inda yau ake gudanar da wadansu wasanni da zamu ci na mota da kuma masu takalmin taya sannan kuma akwai machine da ake cewa power bike Kebbi gida tambayi Ahmadu Bello ko ina muka je ana cewa hello Kebbi gida shine lalaka kuma kana Kebbi ka zama celebrity garin Abdullahi